So a gurguje jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ga nan tare da wane Adamu. Zan dan wani karamin tsokaci ne a gane da wannan yaron. Wato wannan yaron yana da wani laluri ne wanda ya zama na cewa Allah ya sa mai kaunar 'yan industry. Wato 'yan Kannywood a'a ko su Aisha Humaira ko su Lilin Baba ko su Mai Dawayya ko su waye. A takaice ma dai cewa yaron dai mahaukaci ne kawai, kowa sunan duk wanda ya zo mai kawai a rayuwarsa rubuta yake. Yanzu alalacin ka daga hannu ka kalli wannan hannun yaron, da ka ga abubuwa iri kala daban-daban. Ga wancan hannun shine wanda ya warke? Yawwa, sai ya rubuta hannu ya tashi ya je neman mutum. Kai kuma idan ka je a matsayinka na celebrities, mahaukacin banza mahaukacin wofi, kai ma celebrity da idan ka je da ka tsaya ka kalli yaro, idan kaninka ne yau ya rubuta sunanka a jikinsa, murna za ka yi? Ba za ka yi tunanin cewa bai kamata ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai yadda a rubuta sunansa a jiki ba, amma kai wai an je ana ziga kai celebrity ko kai mawaki ko kai ko dan fim na haukan banza haukan wofi, wai kaga yaro ya zo kaman wannan ka tsaya ka kare mai kallo, ina kaga hankali a tattare da shi? Wai ya zo gurin ka, wai kana murna kana faɗa wa duniya cewa wai celebrities ya zo gurin ka. Celebrities hauka ne ko ɗaukaka hauka ne. Duk abin da mutum zai a rayuwarsa ta duniya ya kamata a ce ya dinga tsayuwa ya tunani. Wannan yaron mahaukaci ne, ya tashi ya tafi Kano Kaduna ina wai ba don komai wai ya je kallon mutum. To daga yau wannan yaron an riga da ma an sanar, duk wanda wannan yaron ya tashi ya je gurin sa aka ga yayi bidiyo ko ya sanar akan cewa wannan yaron ya zo gurin shi, bai mai fada ba, bai koro shi gida ba, bai kira nan ba ya gaya wa iyayensa dan su zo su kama shi ba, billahi la ilaha illa huwa shi da hukuma. Kai musu bayani waye kai? Su wajen dawa kake zuwa? Ka bude baki. Wajen wa kake zuwa? Adamu. Waye Adamu? Ai wannan sunan shi ne Adamu. Sunanka ne Adamu. Wajen suwaye da suwaye yanzu kake cewa zaka sake koma a Kano? Lilin Baba. Wani Lilin Baba? Shi Lilin Baban shi yace ka rubuta sunanka a jikinsa? A'a, shi Lilin Baban shi ai shi dole zai gani. Shi yace ka rubuta sunansa a jikinka? To daga yau na rantse da bari daure kama za a yi, gidan mahaukata za a kai ka. Tunda ai su ma wayanda kake zuwa gurin sun mahaukata ne, to kai ma gidan mahaukata za a kai ka. Jama'a assalamu alaikum. Nagode. Wannan yaran Adamu mu ne wanda muka je muka taro shi daga hanyar Abuja, muka da shi akan zai je ganin Air Marshal. Muka da shi aka dauki nauyin makaranta, aka dauki nauyin asibiti, mun kai shi asibiti an yi komai da komai. Aka zo aka ce an dauki nauyin makarantar shi, to baya ma zama. Iyayen shi wallahi marasa karfi ne, wani dattijo ne mahaifinsa. Wallahi ba a san ranci suke ba. Yanzu aka gashi nan ga jakan, yanzu wani buhu ne ma a ciki kalla. Wai yanzu ya dauko jakan ne ma ya dauki hanya yana so ya koma Kano wajen Lilin Baba. Ok, cikin jakan ma Lilin Baban ya rubuta. Wallahi tallahi celebrities ku ji tsoron Allah. Bayan da za a yi wannan yaro kaman wannan wai ya zo wajen ku ya rubuta suna a jikin shi. Wannan ai abun ku tausaya mishi, kai shi asibiti ne ko ku nemi iyayensa. Kuma kuna amfani da shi ne kawai saboda ku ringa sa hotunan shi a videos din shi a cikin pages din ku saboda ku samu followers. Wallahi ku ji tsoron Allah. Inda kanin ku ne wallahi ba za ku yi haka ba. Wannan yaron muna kira ga duk wanda zai ƙara zuwa wajen shi, duk wanda ya zo wajen shi ya kore shi. Inda ana koran shi da yanzu ya dawo gida, ina nauyin makarantar shi da aka dauka ta zama na banza kenan. An bar iyayen shi suna cikin wani hali. Wai in yaje yana magana cewa wai yana kusa da gidan kaura, ƙarya yake yi. Mahaifiyarsa ce a kusa da wajen kuma ba gidanta bane. Baban shi yana nan a nan gudum. Yanzu wannan bidiyon da muke a nan cikin garin Bauchi muke yi. Nan inda nake zaune ne a cikin garin Bauchi. Yanzu haka bara mu bar shi tafi ba. Za mu nemi iyayen shi, za mu je mu mai da shi gida. Saboda haka ku ji tsoron Allah, duk wanda yake zuwa wajen su ku ji tsoron Allah. Idan dan uwanku ne ku kaninku ba za ku bar shi ba. Assalamu alaikum.